abubuwan da ake buƙatar yin su kafin saduwar aure, saboda ana ɗaukar cututtuka da yawa ta wannan ɓangaren. To abubuwan da za a yi ta wannan da za a sa a samu gamsuwa da kuma abubuwan da ake buƙata shine kamar yanzu matsalolin da ake yawan samu a aure 7% na abubuwan da ake samun matsala a aure shine wajen saduwar nan. To a yayin da ba a samu gamsasshiyar mu'amala ba, to gaskiya za a tashi kuma ba a samu lafiyar da ake buƙata ba. Shi saboda wannan al'amari ba wai ana yin sa ne saboda jin daɗin kawai da yake ciki ba ne, a'a akwai lafiya da yake ƙara wa ƙwaƙwalwarmu da kuma gangar jikinmu. Da abubuwan da ake buƙata a yi kamar haka shine idan akwai yara ana buƙatar peaceful environment ne, ya zamana cewa yara an sa su bacci an keɓe su ko kuma kun samu guri a natse very good guri, ba a son fanka a guri yayin da ake wannan al'amari. Ana buƙatar guri ya zamana dai babu zafi kuma babu sanyi na iska ba. To bayan an samu wannan natsuwar ya zamana cewa akwai wannan sanyin, akwai wannan jin daɗin na mararin yin a tsakankani. To idan akwai wannan mararin yin yana taimakawa wajen a samu result ɗin da ake da buƙata. Kuma mata ya zamana cewa kafin a yi wannan al'amari ya zamana cewa an aske kowane ɓangare wanda suma ke fitowa, an yi tsarki yanda ya kamata. Akwai wanda ko da ace sun yi amfani da abubuwan da ya kamata na tsarki suna da odo da sauransu, to a sai samu lemon tsami ruwan shi a wanke hammata, a wanke al'aura ba wai a tura shi can ciki ba. In mace ce kawai ki wanke al'auran ki zuwa anal ɗinki dubura saboda wannan ƙarni ya fita da sauransu. Akwai kuma lubricant wanda ake buƙata, wanda a duba expiring date ɗin shi kafin a yi amfani da shi, saboda akwai matan da su halittarsu suna da bushewa, waɗansu kuma ba wai halittarsu ba ne ba, sun shiga menopause ne. Menopause shine lokacin da mace take kaiwa ta daina haihuwa, ta daina ganin al'adarta daga shekara 45 zuwa sama. To ana samun wannan hormonal imbalance ɗin na cewa suna samun wannan matsalar na rashin jiƙewar al'aurarsu yana samun matsala wajen jiƙewa, to ana amfani da lubricant. Akwai matan kuma da su ma naturally al'aurarsu suna da bushewar gaba, to sai a yi amfani da shi. Wannan al'amari yana buƙatar natsuwa, ba wai a dinga yin sa sauri ba ne ba, ba wai jiran ka ake yi ba. Shi yasa ake buƙatar natsuwa, shi yasa ake so a ga kowa ya shirya. Natsuwa ake buƙata, a cire wani damuwa, kun gane, wani tashin hankali, wani tunanin rayuwar duniya. A'a, kawai wannan abin za a sa a gaban ana so a samu lafiya. Bacin an gama shi a yi fitsari, a wanke blender. Especially ke mace in kina jin fitsari lokacin da kike jin wannan abin, to za ki dinga samun matsala. To a wanke yatsu, a cire ƙumbuna saboda akwai microorganism ɗin da za ku iya satin a cikin gaban mace wanda zai iya kawo mata infection, wanda ba za kuma a iya warkar da shi ba, ko kuma ya jawo mata wata matsala ta daban. Ya kamata kuma a samu ƙanshi mai kyau, ya zamana cewa duka partners ɗin an samu ƙanshi, ana annashuwa. Ƙanshi yana da muhimmanci, ba wai ƙanshin kuma da zai addabi ko ina ba, ya zamana dai irin mai shiga zuciyar nan, mai ratsa zuciya. Ke kuma mace ki samu sexy kaya wanda zai fito da bayyanar jikinki, zai bayyana mai gida jikinki. Kai kuma ka yi wannan al'amarin kana so ka yi shi kana jin daɗin yin sa da sauransu. Allah ya sa mu dace.